na taɓa tuno shi alhaji. Ka gane? Ka gane ita ma ko bai. Ai ga shi ba. Kada shi ne ya. Kada tuna rama. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wuni? Lahiya lo ina tabi ɗanka na tabi. Magani za a baka? Magani bismillah ƙarfi. Na ƙare aure ko kuma na mine ne? Kwakin ba ka taɓa baya magani. Kai na ko? Ni ne. Ka baya magani ga gora. Ni ne fa. Yawwa yaro kacci a baya yaro. Na ce a ba yaro. Kacci a jiƙa. Na ce a jika shi. Kacci an ka jiƙa. Ya jiƙa. Haka ne fa. Kacci a bashi ya sha. Hakika ni na. In ya sha. Kacci a sha mai. Haka ne ce. In bacci an sha mai. Kacci a sha makawo. Hakika haka na Kai ce. na ko? Ni na fa. Ni na ga kai na. Ko ba ga kwana ba. Nan kwana. Ni na. Kai Da na. wannan kayan. Da waɗannan kaya. Ni ne Ina hakika. jikka. Ni ne fa. Yawwa. Lokacin da kuna ka kayo cewa ne. To Kai ne. to kai baka san wani abu. Ya warke. Allah ni. Yaron nan ya mutu. Ya mutu. Ya mutu. Ya Ya mutu. Ba ni na ba. Kai na. Wala ba ni ba. Kai na. Kai na. Kai na. Kai na. Bari in Nan da gwada kake gani na mu bari in gwada muku alamu. Kai na. Ka bari in gwada muku alamu ba ni na ba. Nan da kake gani na Kai na. Tsaya. Kai na. Tsaya ka gani. Kai na. Tsaya ka gani. Kai na. Tsaya ka Kai gani. na. nan da kake gani na rashin mutunci na ya yawa. Kai na. Tsaya. Kai na.